إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين باي هكا ين قوى الأمر مسلمي دا الله مي جنما دا دوكاكا يتارا مؤوانا ما كيكي يجها مي البركة جهر بوشي الله يتارا مؤوانا غرينا جماعاري karkashin jagorancin fadilatu sheikh muhammadu saniya hayya jingir shugaban majalisar malamai ta kasa a karkashin wannan kungiya jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna hadaddiya wacce marigayi a sheikh isma'ila idris bin zakariya allah ya bashi iko ya assasa ta da wa'azi da karantarwa da kira zuwa ga littafin Allah alqur'ani da sunnar manzon Allah bisa karantarwar malamin sa marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wayannan bayin Allah dukan su muna masu addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta masu ya masu rahama shi kuma malam da yake jagorancin wannan kungiya muna ƙara yi masa addu'a Allah ya ƙara masa hakuri Allah ya ƙara masa basira da hangen nesa Allah ya ƙara masa jagora sauran mataimakansa gaba daya sa'i na ƙasa fadilatu sheikh Said Hassan Jingir shugaban kungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da director yan agaji da dukkan bangarorin gaba daya mataimaka tun daga kasa har zuwa rassa muna masu addu'ar fatan Allah ya saka masu da alkhairi dan uwa ga mu a garin jama'are kuma ga jama'a sun taru a jama'are dudda ni ta bangarori daban jikan fulani ne amma fulful da wala eh wai wani ba fulatani ne akai mai tayin aljanna da garken shanu aka ce da a shigar da kai aljanna da abaka garken shanu wanne kafi so yace wallahi kun rikinta mun tunani yana son shiga aljanna kuma yana son garken shanu yan uwa maprod ina magana ce akan mahimmancin tarbiyya a musulunci kuma idan akai magana akan tarbiyya duk bangarorin mu gaba daya suna bukatar wannan tarbiyyar malami mai wa'azi wa'azin shi ba zai amfani ba ya yi tasiri a cikin zukatan al'ummar musulmi sai shi karan kansa in yana da tarbiyya idan aka wayi gari malami mai wa'azi makaryaci ne mayaudari ne mara kyawawan ɗabi'u ne
to koda ya zo yana wa'azin wa'azin ba zai tasiri ba. Ayoyi da dama sun ambaci haka, kuma hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Anan kusa kusa wani malami yana cewa, amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi famastaqamtu falma qawli lakastaqimi, ma'ana ni na umurce ka da aikin alkhairi amma ni ban tsayo akan gudanar da aikin alkhairin ba, to magana ta ba za ta yi tasiri a zuciyarka ba tunda ni ma ban tsayo akan abin da nake fadi ba. Kaga a bangaren wa'azi ana bukatar malami mai wa'azi ya zama mai tarbiya mai kyawawan ɗabi'u, kuma da wannan ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu gagariman nasarar wa'azi saboda kyawawan ɗabi'un annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kainan kusa kusa ma in ka dawo Najeriya, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Allah ya bashi cikakkiyar nasarar wa'azi, shi da marigayi Sheikh Isma'ila Idris, wallahi kyawawan ɗabi'un da suke da shi ya jagoranci al'umma zuwa ga fahimtar da aka yi ma addinin. Wannan yake nuna mana matsayi da mahimmancin ita kanta tarbiyyar. Wani lokaci idan da zan ba alaramma dama, sai ka ji ya ambata mana akwai inda malamin addini yake iya zama kamar jaki in baya amfani da iliminsa. مَثَلُ الَّذِينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا بِئْسَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. To kaga a nan gurin mugun malami ya yi kama da jaki idan baya aiki da iliminsa, domin shi jaki idan aka ɗoro mai littattafai a mangala, to in ya ga dama yana iya yin tutsu ya watsar da su, in ya ga dama ma yana iya kwanciya ya birgima a kansu ba ruwan shi. Ba sai na tsaya na bi ayar ba don ba nan na nufa ba, amma ina malami yake iya zama mahaukaci. A ta'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Na'am. Afala taqilun. To kaga anan kuma malamin addini da zai rika fadin ayi shi baya yi, to yayi kama da mahaukacin malami. A ta'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun, ashe ba su da hankali. To ina malami ke iya zama kare in bai aiki da iliminsa. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. يَا مُثَالٍ شِي فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. نعم. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. نعم. فقصص القصص لعلهم يتفكرون. أنا أقول لكم ما لم يبدع ما لم يندبع أكيد إلي منسى. وأنا أقول لكم ماذا كريه manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man kanatul akhira
wanda duk lahira ta zama ita ce manifasta ja'ala Allahu jinahu fi qalbihi sai Allah ya sa wadata shi a cikin zuciyar shi wa jama'a alaihi shamlahu Allah ya tattara mai al'amuran sa gaba daya wa atathu dunya wa hiya rajima sai duniyar ma ta rika bin shi amma idan malamin addini duniya ce gaban shi to gaba daya sai Allah ya kawo san duniyar ya manna a goshin shi ko yayi wa'azin yayi maganar yayi kurarin an yi tsawa an yi kabbarorin daga baya da yara da manya da masu mulki da sauran manyan ƙasa sai su ce ai duniya kawai wane yake nufi Allah kai muke roƙo kai mana taimako kai mana jagora to kamar yanda malamai ke bukatar darasi da tarbiyya to haka ƴan siyasan mu suna bukatar darasi suna bukatar tarbiyya menene hujjata don Allah dan hararo nan kusa-kusa hararo su sardauna su tafawa balewa a nan jihar Bauchi su Muhammadu Ribado da manyan bayin Allah da suka rike gwamnatin tarayyar Najeriya dan kankanin lokaci wani abin ban sha'awa na sardauna sardauna shine chairman na fati din NPC a lokacin a ka'idar waccan siyasa a wannan lokacin idan kana chairman na fati siyasa ku ta kafa gwamnati to kai ne prime minister kai zaka tafi Lagos a ka'ida Sardauna shi ya kamata ya tafi Lagos amma sai ya ce matafawa balewa kai tafi can ka tsare mana can ni kuma bari in tsare mana nan gaya mun dan siyasar da yau a arewa zai iya yin wannan na biyu bayan wannan dubi irin fa'idar da su Sardauna suka bayar saboda tarbiyyar da suke da ita dan kankalin lokaci suke jami'ar Ahmadu Bello University yau duniya take amfana da jami'ar suka yi aviation dan a koya ma yaran mutukin jirgin sama suka yi kwango dan a koya ma yaran mu harkar lauyanci suka yi ABU teaching hospital a Zaria da Kaduna suka yi gurin da za a yi recruiting din kananan sojoji a Zaria suka yi gurin inda za a yi recruiting din manyan sojoji ko in ce sojoji masu bi ma wa'annan a Kaduna NDA nake nufi suka zo suka yi inda za a tarbiyyantar da manyan sojoji a jaji suka zo suka yi Bank of the North suka yi Kayenji Dam suka yi Kaduna Polytechnic suka yi FRCN da gidan talbishin na Najeriya suka yi DIC domin a rika kera mana makamai na zamani bayan wannan suka yi Air Force Base a Kaduna bayan wa'annan abubuwa da suka yi suka yi kamfanoni a cikin garin Kaduna da arewacin kasar nan gaba daya wallahi billahi har zuwa yau ba a kai ga su Sardauna ba bare ma a ce an wuce su menene ya kai su ga wannan tarbiyyar da suke da ita a musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi gaskiya inda yake cewa addibu auladakum ala salasi hisalin ma'ana ku ladabtar da ƴaƴayenku ɗabi'u guda uku ku koya musu san annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ku koya musu karatun alqur'ani ku koya musu san mutanen gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa'annan bayin Allah sun samu nagartacciyar tarbiyya tun daga gida Bahaushe ya ce sai ka kina ka duniya kan so shi ƴan uwa al'ummar musulmi
naga wani malami ya kasa tarbiya gida biyar yace tarbiya ta kasu kashi biyar tarbiya ta farko ita ce wadda ake samu daga gida daga iyaye iyayenka su koya maka dabi'u masu kyau da yawa kana yaro karami zaka ga mahaifinka ya kunshe maka gero ko dawa ko masara ko shinkafa a buhu sai a ce kai mawani ai ba wai aiken ake so a aike ka ba so ake ka koyi kyauta tun kana yaro karami ko a kunshe maka riga a leda a ce maka kai gidan wane kyauta ake koya maka ko a baka kudi a ce kai mawani kokari ake kai ma tun kana yaro karami ka koyi kyauta kamar yanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yace as-sakhiyu qaribun minallahi qaribun minan nasi qaribun minal janna ba'idun minan nar annabi sallallahu alaihi wa sallam yace shine kyauta kusai yake da Allah kusai yake da mutane kusai yake da aljanna nesa yake da wuta shi ko al-bakhilu marowaci ba'idun minallahi ba'idun minan nasi ba'idun minal janna qaribun minan nar shi kuma marowaci nesa yake da Allah nesa yake da mutane nesa yake da aljanna kusa yake da wuta dan a koya maka kyauta ya inganta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan zauna da yara yana koya musu tarbiya sai ce ya gulam inni uallimuka kalimatin ya kai yaro karami zan sanar da kai wasu kalmomi ihfazillaha yahfazuk yi kokari ka kiyaye dokokin Allah kai ma Allah zai kiyaye ka har zuwa karshen hadisin wani lokaci idan annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kusa da yara sai ce ma yaro ya gulam samillaha ya kai yaro karami in zaka ci abinci ambaci sunan Allah wa kul bi yaminika kuma ka ci da hannun dama wa kul mimma yalika kuma ka ci gabanka haka manzon Allah yake koyar da yara kanana to irin wannan tarbiyya ce Luqmanul Hakim ya madansa irin ta ce magabata suka yi ma yayayen su irin ta aka samu daga annabi sallallahu alaihi wa sallam to ita wannan tarbiyyar tafi alkhairi tafi tasiri a ci wanda aka faro daga gida wannan ita ce tarbiya ta farko tarbiya ta biyu idan baka tarbiyantar da danka ba to abokai za su tarbiyantar maka da shi a waje idan Allah ya taimake ka danka ya hadu da abokai na kirki ya zama mutumin kirki in ya hadu da miyagun abokai Allah ya sawaka su bata maka tarbiyyar dan ya lalace ya zama maka alakakai a gida ya zama alakakai a unguwa ya zama alakakai a gari wani bawan Allah yana cikin gidan shi babban mutum mai mutunci da tijo sai ji a kofar gidan shi an ce shaka meme sai ji daga cikin gidan shi wani yaro ya amsa ya ce ya ai wai dan shi ne shaka meme yana ko ta window ya ga dan shi ne Muhammadu yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Muhammadu kai ne shaka meme in haife ka in rada maka suna in yanka maka rago in zabi kyakkyawan suna sunan shugaban halittar Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam in rada maka ka dawo ka rada makanka shaka meme بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون الله يتشي بئس اسم الفسوق بعد الإيمان ترد إلن ونن سونا نفاسك أنشي باين إيماني دون هكا أكيسو كي كران كانكا كسامو أبوكي نقري منظن الله صلى الله عليه وسلم أو تروايا ya siffanta aboki na kwarai da zama kusa da mai sai da turare manzon Allah ya ce in ka zauna kusa da mai sai da turare ɗayan uku ne ko ka saya da kudin ka ka shafa ko kanshi ya ishe ka ko ya san maka ka shafa
shi kuma zama kusa da mummunan aboki kamar zama ne kusa da makeri ko ya kona maka riga da wuta kira ko ya fitine ka da hayakin kirar ko to ka kiran ma kawai ta sa ka tashi a gurin shine misalin zama da mutumin banza to anan gurin in baka tarbiyantar da danka ba to abokai sun koyan maka da shi darasi tarbiya ta uku makaranta tsarin makarantar da zaka kai danka a ba danka tarbiya da yawa yanzu a cikin garin jama'ar din nan sai kaga wani babban malami na sunna ya bude makaranta mai tsari kuma yaje application dinta da jami'ar Ahmadu Bello University ko da Tafawa Balewa University ko wata makaranta mai kama da haka ya zamanto tana da ka'ida da tsari da kyakkyawan syllabus wanda yaron in ya gama yana iya zuwa makaranta ta gaba bayan ya gina wannan makaranta sai debo mataye musulmi masu degree masu masters ya ba su koyarwa a gurin kuma ya umurce su bai goyi bayan wata ta shigo ba sai da hijabi da kaza da kaza da kaza malamai masu koyarwa ya ce su zo da cikakkun kaya manyan riguna ko dogayen riguna da hula da rawani misali kuma a rika koyar da kyakkyawar tarbiya to sai kuma a samu wani ibo sai ya zo garin nan sai ya bude makaranta idan ya bude makaranta sai a kikai yaya wajen wannan malamin sunna da ya bude makaranta sai a rika kaiwa wajen ibo din nan kuma kila ma kudin da ake biya anan yafi sauki amma can an tsuga kudi mai yawa amma dabi'a irin wasu ta ƴan wasu ta wasu ƴan bokon kasan mu wanda ƴan boko aqida muke ce masu su ba ruwan su da batun addini sai su ce wai wannan makarantar da ibo din nan ya bude tafi amfani wajen ana koyar da ingantaccen turanci a gurin to a ka'ida idan ka dau danka ka kai ma malamin makaranta abinda kake nuna mashi ka maida mun dan nan nawa yanda kai ma kake shine ma'anar saboda haka makaranta ya danganta ga irin makarantar da ka kai danka abu na hudu kungiyoyi na addini ga kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna duk dan Najeriya da dan Afirka ya san irin fa'ida da amfanin da wannan kungiya ta samar dubi hijabi na matan aure da ƴan mata dubi tsarin karantarwa a makarantun islamiyoyi dubi makarantun da kungiyar nan ta kafa dubi taron wa'azi dubi kaza da makamantan su to kuma akwai wata kungiyar wadda ba mu ba kai karewa ma yau fa a Najeriya akwai ƴan kungiyar secret society kungiyar asiri ƴan shan jini ƴan yin kudi da karfi da yaji da ire-iren su to in Allah ya jarrabe ka dan kai shiga cikin wannan kungiyar sai abinda Allah ya so akwai ƴan kungiyar luwadi in Allah ya jarrabe ka dan kai shiga ciki sai abinda Allah ya so in ƴan mata ne akwai kungiya akwai ta matan aure akwai ta ƴan mata wanda suke haduwa da juna suna neman juna suna abinda ake kira madugo suna neman junan su in Allah ya jarrabe ka danka ko yakka suka shiga wannan ka shiga cikin musiba da bala'i akwai kungiyar ƴan rawa kadai kurin to idan Allah ya jarrabe ka dai daga cikin ƴaƴan ka ya shiga shikenan bala'i yazo ga kuma kungiyar ƴan shi'a wa'inda za su dage su zagi sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko daya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kungiya ta karshe ita ce harkar media harkar media ya hada da television ya hada da irin handset din nan da yake hannuwan mu yau kana da yayarinya budurwa sai ka ganta da handset na 75,000 ko 100,000
kuma saboda tsabar gidadanci ba za ka tambayi yarinyar nan ina ta samu wannan wayar ba. Wani mai gidan ma sai ce wa matan shi ke an so mun waye yarinyar nan in buga waya, kin san wayoyinsu na 'yan mata ba sa rasa kuɗi. Amma wannan wayar kun ga barnar da wannan wayar take yi, to in ba Allah ya kiyaye ba ya fi amfaninta yawa. Domin a cikin wayan nan akwai babin da za ka buɗo tsireci kawai ake nunawa. Akwai ɓangaren su Facebook, su Twitter, su waye, WhatsApp, menene da sauran abubuwa. Yanzu wata musiba ma wai sai ka ga mutum ya tura wani abu a waya, haka kawai ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wai ga wasu addu'a nan, wai in ka karanta kana da ladan abu kaza 70 kuma lallai ne ka tura ma mutum 70, in ka tura musu kana da lada kaza, kuma in baka tura ba bala'i iri kaza zai same ka. Haka kawai mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alhali manzon Allah ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, wanda duk ya kirkiri ƙarya ya jingina zuwa gare ni, to ya tanaji gurin zaman shi a wuta. Yan uwa al'ummar musulmi, wa innan nau'uka kenan, idan ka bar yarka da irin wa innan nau'ukan wayoyi a hannu, kana takama ba ta fita, tana zuwa islamiyya, tana kaza, to da wannan wayar tana ɗakin ta a kwance wani ƙato daga Amerika ko Ingila ko wata jiha daga cikin jihohi, sai ya gama lalata maka tarbiyyar yakka gaba ɗaya da wannan wayar. To 'yan uwa, wai me muke ciki ne a arewacin ƙasar nan? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. إن هو الأمر مسلمي جاء بمصيبون سنتنكارو مكمريا يا. ينزو أمواي غري inyamuran da suka watso a arewacin ƙasar nan suna buɗe kemis-kemis na sai da magani. To ba kemis-kemis ɗin ne, ba maganin kawai ba, duk wani harka na kayan maye galiban daga kemis-kemis ɗin nan ake sai da shi. A sai da totalin, a sai da wane ne, a sai da kokin, a sai da tabar wuiwi, duk wani kayan maye na bugarwa a irin wa'innan guraren ake sai da su, don alalata mana tarbiyya, alalata tarbiyyar 'ya'yayenmu. Abinda zai baka hauci da takaici, bisa kaddarawa a nan cikin garin jama'are sai a wayi gari irin wanda ne misalin nan, sai su buɗe irin wannan kemis ɗin. Suna ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Idan azumi ya zo ko lokacin sallah ko wata hidima, sai su riƙa ibar maƙudan kuɗi suna rarraba ma manyan gari. Da zaran masu kama NDLA in sun zo za su kakkama irinsu, to su wa'innan mutanen su za su gaya ma wannan inyamuri da irin wa'innan gurɓatattun mutane, ka gudu ka janye jikinka, ka kauda irin kayayyakin da ke gurinka, don mun ji labari masu bincike za su zo su bincika. Saboda me? Saboda ɗan abin da za a bashi na abinci. Da wannan an ɓata tarbiyyar yaranmu. Kun ga fashi da makamin nan da ake yi a yau a Najeriya, wallahi billahi ɓarayin da ke fashi a yau ba sa iya yin wannan sai sun sha kayan maye, sun fita cikin hankalinsu. Haka nan masu kidnapping ɗin nan sai sun fita cikin hankalinsu. Yau an ɓata mana yara gaba ɗaya, a ce a Kaduna akwai 'yan shara, a guri kaza area boys, a jiha kaza 'yan jagaliya, a jiha kaza 'yan kalare, a guri duk an ɓata nau'ukan yara. Kaga yanzu ran nan a Kaduna bai fi sati uku ba, kawai wani mutum ya fito da wayar shi yana waya, wani yaro kawai ya datsa hannun shi da adda ya ɗauke wayar ya gaba abin shi. Da hankali wannan zai faru.
to ya ku shugabanninmu iyayenmu don Allah don girman Allah a dau matakin gyara kan wannan abubuwa domin matasan nan namu su ne manya nan gaba idan wa'innan matasan mu suka lalace yanzu to gaban mu ta lalace don haka a dau mataki na bude ire-iren wa'innan gurare wassalamu alaikum wa rahmatullahi